الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين muna ma Allah subhanahu wa ta'ala domin godiya da ya raya mu cikin ƙoshin lafiya ya kawo mu wannan lokaci mai albarka a wannan bagire na karatun alkur'ani mai girma cikin wannan wata na ramadan yau muna ranar 9 ga watan ramadan shekara ta 1446 wanda ya daidai da 9 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Insha Allahu za mu tashi a aya ta 38 a cikin suratu Ali Imran. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء Hunalika da'a Zakariya rabba a lokacin da annabi Zakariya ya roƙi Ubangijin shi ya yi addu'a ƙala ya ce rabbi ya Ubangiji habli ina roƙonka ka hore mini min ladunka daga wajenka ya Allah zurriyatan tayyiba Allah ka bani zuriya wadda take ta gari innaka sami'ud du'a annabi Zakariya ya ce lalle kai Allah mai jin kuka ne mai jin addu'a ne mai jin roƙo ne wato kamar yadda muka karanta a jiya annabi Zakariya lokacin da ya ga alkhairai da suke tare da Maryam da yake reno ayar da muka karanta jiya cikin suratu Ali Imran din nan lokacin da ya tambaye ta yake cewa ya Maryamu anna laki haza daga ina ya zo kawo mata abinci ya iske wani abinci kuma abincin da a wannan lokacin ba a iya samun shi misali kamar yanzu lokacin sanyi sai mutum ya iske mangwaro kuma ka san mangwaron nan ana samun shi ne lokacin bazara lokacin zafi kuma sannan inda ya iske abincin nan shi kaɗai ke da makullin da zai iya shiga wurin babu wani ɗan adam da zai iya shiga wurin to abin ya bashi mamaki da ya tambayi Maryam ya ce mata anna laki haza qalat huwa min indillah ta ce wannan daga Allah ne ta ce mishi inna Allah ka sani lalle Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab Allah yana arzuta wanda ya so ba tare da ma wani lissafi ba to wannan lokaci annabi Zakariya bayan haka yana da shekara 120 ya tsuha annabi Zakariya ya tsuha yana da shekara 120 matar shi tana da shekara a wani ƙauli 110 ko kuma 80 kuma yana da buƙata wajen Ubangiji to a lokacin ne wannan addu'a ya roƙi Ubangijin shi ya ce ya Allah ina roƙonka ka hore mini zuriya ta gari zurriyatan tayyiba ya Allah ka bani 'ya'ya masu albarka na ƙwarai masu jin tsoronka masu kiyaye dokokinka masu bautata maka annabi Zakariya ya ce ya Allah innaka anta sami'ud du'a lalle kai mai ji ne ga duk wanda ya kira ka mai karbawa ne to me gaba فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. فنادته الملائكة النبي زكريا yana addu'a da yaƙini na Allah ya ji shi ya karɓa sai mala'ika ya kira shi mala'ika Jibril wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab annabi Zakariya yana tsaye yana sallah a cikin masallaci yana addu'a
ta halishan mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril ya ce mishi inna Allah yubashshiruka bi Yahya. Allah yana baka albishir da baka ɗa, hadda ma ga sunan shi Allah ya zana sunan da kanshi, sunan shi Yahya. Ya roƙi Allah nan take Allah ya karba. Kuma sannan kamar yadda ya ce ya Allah yana son zuriya ɗayyiba, kuma aka bashi labarin cewa wannan ɗa da aka mai albishir mutumin kirki ne, tsarkakakke ne, kuma yanda shi uban yake annabi shi ma ɗan annabi ne. Kaga baiwa daga Allah kenan. Mala'ika Jibril ya ce mishi inna Allah lalle Zakariya ka sani, inna Allah lalle Allah yubashshiruka bi Yahya. Allah yana maka albishir da ɗa sunan shi ma Yahya. Musaddiqan, kuma mutum ne mai gasgatawa bi kalimatin minallahi, gasgatawa ga kalima daga Allah, ma'ana mai gasgatawa ne ga annabi Isa da abinda Isa ya zo da shi. Wa sayyidan, kuma zai zamo shugaba ne. Wa hasuran, kuma zai kasance wato hasuran zai zamo tsarkakakke ne, ba shi da zunubin komi, ba shi da dauɗa, mai kiyaye dokokin Ubangiji ne, mai ƙoƙarin bautata ma Allah ne. Shi ne ma'ana hasuran. Wa nabiyan, kuma aka ce mishi ɗan nan da aka ma albishir kuma annabi ne. Allah ya ce za a sanyo shi ya zamo ɗaya daga cikin annabawa. Minas salihin, kuma zai zamo cikin salihan bayi, zai zamo cikin bayan Allah na gari, waɗanda Allah yake ƙaunarsu su ma suna ƙaunar shi. To me gaba? قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. Annabi Zakariya ya ji daɗin albishir da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi, kuma yana ma Allah dubun godiya. Sai ya ce, ƙala, annabi Zakariya ya ce, ya rabbi ya Ubangiji, anna ya kuni li gulamun, ta yaya zan samu ɗa? Ba wai yana kokonto ba ne, ko kuma yana ganin abin ba zai yi ba, ya sani Allah ya yarda ya karɓa kuma Allah zai yi. Amma sai yake ƙara tambayar Ubangiji ya ce, anna ya kunu li gulamun, ta yaya zan samu ɗa, in haihu in samu jariri? Wa qad balagani al-kibaru, kuma gani girma ya riga ya zo mini. Wa imra'ati aqir, matata kuma daman bakarariya ce, juya ce, ba ta haihuwa. Ni ina da shekara 120, na tsuha, in ji annabi Zakariya. Matata ta kai kusan shekara 100 ita ma. Kuma bayan haka tun tana yarinya ma juya ce, bakarariya ce, ba ta haihuwa. Shi ne wa imra'ati aqiran, abinda annabi Zakariya ya ce. Ƙala, mala'ika Jibril ya ce mishi, kazalika Allahu yaf'alu ma yasha. A hakan Allah yana aikata abin da ya so. Yanda Allah ya maka wannan alƙawali zai cika maka, Allah yana aikata abin da ya so a lokacin da ya so ga wanda ya so. Annabi Zakariya yana cike da farin ciki, sai ya ce mai kuma. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. Annabi Zakariya sai ya ce, to rabbi ya Ubangiji, ija'al li aya, ka sanya mini wata alama wadda zan gane in matata ta samu ciki, ya zan in sani? Ƙala rabbi ija'al li aya. Ƙala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi ta harshen mala'ika Jibrilu, ayatuka, alamar da za a sanya maka yadda za ka gane matarka ta samu ciki, Allah tukalliman nasa 3 ayyamin illa ramza. Ba za ka iya magana da mutane ba har 3 ayyam, har tsawon kwana 3, illa ramza, sai nuni da sai kwatance kawai. Ba za ka iya magana ba. Za ka ji magana, ba ka iya buɗe baki ka yi magana. Wazakur rabbaka kasira, ka ambaci Ubangijinka ambato mai yawa. Duk abin da ya zama na magana, lokacin da ka ga magana ta ɗauke ma ba ka iya yi, amma kana iya ambatan Allah, kana iya istighfari, kana iya salati, kana iya hailala, kana iya zikiri.
to wannan har tsawon kwana uku shine ayar alamar da ka nema, wannan da kaga haka to alama kenan. Haka ya kasance ga annabi Zakariya lokacin da matar shi ta ɗauki cikin annabi Yahaya, tsawon kwana uku bai iya magana da kowa, amma yana iya ambaton Allah. Dama Allah ya ce mai wazakur rabbaka kasira, ka ambaci ubangijinka ambato mai yawa. Daman Allah yana son masu ambatan shi dare da rana, sahe da yamma. Shi yasa ake son mutum mumini kakka bari bakinka ya bushe daga ambatan Allah. Istighfari, salatin annabi, hailala, ko da yaushe dai bakinka ya zamo ambatan Allah a cikin kowane wuni ya fi yawa daga surutun banza da maganganu marasa amfani. To annabi Zakariya a takaice wato ya zamo a wannan rana kwana uku wazakur rabbaka kasira, ya aiki da abinda ubangijin shi ya umarce shi, ambatan Allah ambato mai yawa da kuma godiya mai yawa ga Allah. Wasabbih bil ashi wal ibkar, kai tasbihi bil ashi wal ibkar, sahiya da marici. Sahe da marici aikin shi kawai tasbihi ambaton ubangiji. To mu je. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. وإذ قالت الملائكة yayin mala'ika ya ce, ya Maryam, ya ke Maryam, inna Allah hasɗafaki. Ita Maryam da yake reno, ana cikin kissa ta Maryam ne, Ali Imran aka sanyo kuma magana annabi Zakariya, saboda shi ne mai renanta ita Maryam, kuma abin da ya burge shi kuma har ya ƙarfafa mishi shi ma roƙi Allah tashi bukata. Wa iz qalatil mala'ikatu, lokacin da mala'ika ya ce, ya Maryam, ya ke Maryam, inna Allah hasɗafaki, ki sani fa lalle Allah ya zaɓe ki daga cikin bayan shi, ki zaɓaɓɓa ce. Wa ɗaharaki, sannan Allah ya tsarkake ki, ya kare ki wato daga dukkanin wata ƙazamta ta saɓo. Wasɗafaki, kuma Allah ya zaɓe ki ala nisa'il alamin, akan ya fifita darajar ki, ya zaɓe ki akan mata na talikai na halittu gaba daya. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. yace ya Maryamu, ya ke Maryam, uqnuti li rabbiki, ki kana'a ga ubangijinki, ma'ana yin imani sosai da miƙa waya da ƙanƙan da kai ga Allah, shine ma'anar muqnuti li rabbiki. Wasujudi, ki zama mai yin sujada, ma'ana wato ibada, yin sallah kenan. Warka'i, ki zama mai yin ruku'i ma'ar raki'ina, tare da masu yin ruku'i, ma'ana ki zamo mai yin sallah tare da jama'a, tunda kina da deja tana cikin masallaci, wato tana bin jam'i na sallah tare da jama'a a ɓangaren inda take a keɓe a cikin masallacin, ba cuɗanye kuma da sauran maza ko kuma sauran jama'ar da ke shiga maza da mata don yin ibada. Shine ma'anar warka'i ma'ar raki'in, ki yi ruku'i tare da masu ruku'i, ma'ana ki zama mai yin sallah tare da jama'a bayan wanda kike yi ke kadai, tunda kin kasance kin keɓanta daman ga aikin ibada a cikin masallaci. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. الله سبحانه وتعالى yace wa ma'aiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik, wannan labari da muke baka na annabi Zakariya da Maryam mahaifiya annabi Isa, wannan tarihi min anba'il ghaib, labari ne wanda yake na abin da yake boye. Nuhihi ilaika, muke yin wahayin shi a gare ka, muke turo mala'ika Jibrilu yana baka labari abin da ya faru a wancan lokaci, abin da yake abu ne wanda yake ɓoye, ba wanda ya san shi, amma yanzu kai muna sanar da kai. Wama kunta ladaihim, ai baka kasance tare da su ba, ai baka wurin a lokacin. Iz yulquna aqlamahum, lokacin da
wato suke jefa alƙalummansu ayyuhum yakfulu maryam, waye cikinsu wanda zai reni maryam. A lokacin game da renon ita maryam, bayan mahaifiyarta hannatu ta haife ta, babanta imran tun tana cikin ciki kafin a haife ta ya rasu. To sai waɗannan makusantan babanta, daga ciki akwai annabi zakariya, wannan ya ce a ni zan ɗauki marainiyar nan, wannan ya ce ni zan kula da ita, saboda ita mace kamar yadda kuka sani har kullum kulawan mace ko da mahaifiyarta ce ba ta isarta. Mace ana son ya zan kulawarta akwai namiji cikin sha'anin kula da mace, musamman in ya zamo uba namiji ba shi da rai ko ba shi kusa. Tarbiyyar mace ba ta cika a hannun mace ita kaɗai ko da ita ta haife ta. To a lokacin mahaifiyarta ta ce to ga marainiya wajen makusantan babanta, sai suka rika waso su, wannan ya ce a ni zan ɗauka, wannan ya ce ni zan ɗauka. Sai aka ce to yanzu a zo a yi ƙuri'a tsakaninmu a ga wane ne wanda ya fi dacewa. Kowa ya dace waɗanda ta kawo mu. To amma tsakaninsu suka ce to a jefa alƙalumma, wanda nashi ya riga, wanda nashi ya fito shi kenan, wanda sunan shi ya fito nashi ya rinjaye shi kenan, ba wata jayayya, suka yi ittifaki akan haka. Sai suka jefa, sai na annabi zakariya ya riga, shi kenan. Shi ne Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari a cikin alƙur'ani mai girma, yake ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam, zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik, wannan yana daga cikin labarai na gaibi, na abin da yake ɓoye, wanda an yi shi tsawon shekaru kafin zuwanka, muke sanar da kai shi ta hanyar wahayi. Wa ma kunta ladaihim, ai baka tare da su, iz yulquna aqlamuhum ayyuhum yakfulu maryam, lokacin da suke yin ƙuri'a su ga waye wanda zai rini maryam. Wa ma kunta ladaihim, baka tare da su, iz yaktasimuna, lokacin da suke wannan wato jayayya cewa a ni zan rene ta, ni zan rene ta. Har aka yi ƙuri'a annabi zakariya ya rinjaye, ya zama shine wanda ya nasara ga wanda zai reni maryam, wanda shi ya rene ta tsawon lokaci har Allah subhanahu wata'ala ya kai lokacin da ta haifi annabi Isa kuma. To alhamdulillah rabbil alamin, za mu kwana a nan, insha Allah gobe za mu tashi a cikin tarihi na ita Maryam mahaifiyar annabi Isa, insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dukkanin albarkoki da suke cikin wannan wata na Ramadan, ya kare mu daga dukkan sharri na duniya da na lahira. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, wanda suke lafiya muke Allah ka kare mu gabaki daya, Allah ka biya mu kowa bukatun shi na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.